Dan Allah. Allah abin nasa ya fita ya bauta ki. Allah sarki kace shine mutumin nan mai adalci mai sanin ya kamata mai tausayin talakawan ƙasar nan. Kamar ya kai kuma. Kai duk wannan gaskiya dole zan canza waya. Kwanan nan zan canza waya. kada me sai In daina shan ruwa he na gora ka mu. kai da mutum ina ne. Ya gari. Kwana biyu ne. Lafiya lauya aiki. Ba muna wani musu ne, wannan wai wannan shugaban kasa ne. Wannan ni na gani kamar shugaban ƙasar Uganda. In ban baje ma hanci ba shege nake. Wannan ba Bola Ahmed Tinubu ne shugaban kasar mu. Dan Allah. Allah abin nasa ya fita ya bauta ki. Allah sarki kace shine mutumin nan mai adalci mai sanin ya kamata mai tausayin talakawan ƙasar nan. Kamar ya kai kuma. Kai duk wannan maran da ake ciki duk wannan yin wanda ake cika ce mu wani shugaban kasa ne.